rayuwa ta yi kunci bawan Allah, matsala ta yi yawa, ka sirfafi tasbihi, ka rike tasbihi har sai ka ji zuciyarka tana ƙoshi. Wallahi yana faruwa ka ji tana ƙoshi da tasbihi, ka ji kana jin gardin tasbihi, kana jin ɗanɗanansa, ka rika jin Allahu akbar. Wallahi yawan tasbihi har rage yunwa yana yi jama'a, wallahi da gaske da gaske. Yana sanya ƙoshi, yana son wani abun sai ka rasa mata yadda za ka yi bayanansa. Akwai wani kumburi na daɗi, kumburin daɗi da cika da zuciya take ji idan ta yawaita tasbihi. na confidence ɗaya daga cikin abin da yake haifarwa ne, mana yana ba da ƙarfin zuciya da kuzari da abin nan. Me ke tabbatar da cewa tasbihi yana tafiyar da kunci? ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. manzon Rahama sallallahu alaihi ne mahaliccinsa yake ce da shi, mun sani ya Muhammad annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu. Abubuwan da suke faɗa na yasassun maganganu suna cutar da kai dan adam ne, kana tasirantuwa da maganganu waɗanda ba su da daɗi, ka ji ana taɓa mutuncinka, zuciyarka tana kuntata, tana jin ba daɗi. Menene magani? fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Ka rika yawaita tasbihi. Saboda haka duk lokacin da kaga yan uba nan ba ina nufin yan uwanka na bangaren uba ba, a'a yan uba negatively, yan uba waɗanda suka saka a gaba, masu son su ga ka zame a rayuwa. Wallahi al'azim jama'a, daga cikin abin da yake tarwatsa mummunan shirinsu wallahi tasbihi. Jama'a kun san meye tasbihi? Kun san girman tasbihi? Kun san albarkar tasbihi a rayuwa? Kun san matsayin mai tasbihi a bainar inda yake rayuwa? Mai tasbihi ba, mai yawaita tasbihi har surrounding ɗinsa yana tasirantuwa da shi ba. Kwarai da gaske mai yawan tasbihi, ballantana kuma a sama. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake magana akan mala'iku a wajaje daban-daban a littafinsa, daga cikin manya-manyan siffofinsu da ya ambata shine yawaita tasbihi. wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun. Allahu akbar. Allah ya ce waɗanda suke wajen shi mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai wajen bauta masa, wala yastahsirun, sannan ba sa gajiyawa. yusabbihuna al-laila wan nahar, mecece ibadar da aka ce ba sa girman kai? ita ce tasbihin. yusabbihuna al-laila ay yusabbihuna Allah laylan wa nahara, suna ma Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi daransu da ranarsu da yininsu. la yafturun, tunda an ambaci la yastahsirun da la yafturun, to ma'anonin da bambanci. la yastahsirun wa la yastahsirun, ba sa gajiyawa. la yafturun, idan suka fara a level ɗaya har ƙarshe shikenan ba ƙasa. Gajiya ita ce yanzu misali na zo na fara tilawa sai can in ɗan yanke in ɗan huta, to shine istihsar, babu wannan. Ko kuma idan na fara volume ɗin muryata misali yana level mataki na 10, can sai ka ji ya koma 9, can sai ka ji yayi la'asar, haka ko? To a'a, su ala na matsin wahid har abada haka la yaftu. shine yusabbihuna al-laila wan nahara la yaftu. hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ce wa taral mala'ikata hafina min hawli al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. tasbihi tasbihi
to bayan Allah nan mala'iku kenan babu komai tare da su sai tsarki, sai martaba, sai daraja, sai kusanci ga Allah, amma duk da haka kullun dare da rana suna ma Allah tasbihi. Jama'a mu lizimci tasbihi, akwai albarka, akwai alkhairi, akwai farin ciki, akwai murmushin zuci, akwai walwala, akwai kariya, akwai fita daga kunci. Ya ishe ka, falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah yake cewa Yunus ba din ya lizimci tasbihi ba da bai fita daga cikin kifi ba. Kai ma yanzu kana cikin matsalolinka, fitanka ka lizimci tasbihi zaka samu mafita. كلزمت سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.